Salamu alaikum. Farfesa. Haske. Yaya kuma na ganka da kwashe-kwashe kana zuba a cikin kwandon shara. Hagan ba dandare ta kaya. Labarin da gashin baka. Kada mu a turai. Ba ma so mu ɗaya ganin datti da tiri wannan. To ku kuma jiran mu ta tafi. To ku a matsayin da kuka karatu sai kuka kai matakin kuma a kake wani kai ka bari ne kuma kasashe daban-daban na rada na shi ne karatu kai baran takaita maka dince kaf Najeriya yanzu da mai na kai turai haka ta bani wurin turai yes but now nobody come in now ka gani I'm telling you to amma ya aka yi har yanzu aiki har kana na a kan office ba da AC yana hura ka ina hura ne mana an yi karatu a waje kuma an zama Najeriya kuma ba ai karshen hurawa ga isin Allah to da fatan a ado kenan dan kannin nawa inda karatu na nan to ta fata kare to yake na sai hakuri na zuwa to za mu je anguwa ne na ga ko da za ku ba mu shawari mu nemi abin yi kuma ku kuke abin ai ya man din Najeriya masu mota ne su kwashi harar kai ai kasar ta mu Najeriya kenan kai dai idan ba dan wani bane dai sai dai a hankali wallahi tallahi sai ka gama karatun kaf malam sai ka zo ya jiga gare ka sai kuma ibn shara yanzu ga irin ta kai yana ta kaya amma ba komai duk wanda ya kama Allah da manzon Allah ya huce wajen in Allah da bai turta ba kuma Allah ka mu fita da ta bara mu kara hakuri kan hakuri mu ci gaba da addu'a mu ci gaba da giya Allah da murmu Allah ya taimake mu kai wani yaro dan tanko yaran nan a shi gwada mani Allah gwada mani dan tanko ma gaba ɗaya hankali wallahi tallahi ni ne mata ma koma Allah sauki. Watch more, loud more, there's a lot more. Mika Arziki TV on YouTube, on Facebook, and also on TikTok. We give you whatever you want from the joyous heart of you. Mika Arziki 24 TV.